kin ji daɗin abincin kenan. Na ce miki wata ma tana na ranar nan ta zo cin abinci kawai ta haɗiye da cokalin. Ina son ka. Ina za ka? Allah sarki bawan Allah wallahi ya man tausayi. Yanzu Hajiya. Dan haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu. Allah dai sakar ki nuna masa kallon shedanci. Ma'ruf. Gaida matan. Zan zo gida da kaina na dauke. Akwai miliyan 5 a bayan butun motar ta. Yadda za ina so a kawo min ita gida. Allah ya kai mu wannan lokacin. Daga ni sai yake sai ɗan ƙanin. Dakata mana malam. Bibi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni. Ba shirya mai abin karyawa bane da safe? Abincinsa yana nan na tanada mai shi mai daɗi. In dai abinci mai daɗi ne na saba ci a wajenta ta iya girki mai daɗi. Sai a bashi kulawa da Allah yanda ya kamata. Kwana biyun nan na san girkin da sai ya fi da daɗi. Mene na yi biya ku? A bar mu ta yi mana. A sai kai da mu iska. Uban wace ma ita iska ce sai na ci. Bar shi ta babu ma. Mu za mu ta yi ko kaya zai ta yi? A'a kaya ne zai tafi. To kaya na da kafa? A'a za mu je union sai a sa a mota sai a tura can. Mene ne muniyo? Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure. To yanzu ya za a yi kenan. Ka kwantar da hankalinka. Hakurin sati 2 kawai za ka yi baka ganna ba. Dan Allah daga sai yake. Kana ganin kaman wasa ne ko? Ni haka da a gayana nake ba. Wani dare ne jemage bai gani ba. Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki. Kai. Oho. Uban kamar. Ba na so na mutu yanzu. Saboda ba a da gurin zuwa shi yasa idan aka shigo ba a so a fita. Nawa ta siya maka wannan wayar saboda dai na san baka da kuɗin siyanta. Lalle zan tabbatar maki da ni jahili ne. Alfaki mutum jiya ta zo. Kai wani iri ne? Waye Kamal? Yayana ne mana. Shi ya turo su ba. Ina ta sallama. Ka da wannan karamar muryar ta ka zaji dama dai kira na kai a waya shine zan san kashu. Da Allah an dauko min jalabiya na in je. Ka dauko da kanka ga sun ga kan rabi na aiki. Ke kuma me yake bukata? Da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah. Garin leƙe-leƙen nan naka sai ka je ka leko abin da zai kashe. Bikin wada. Kin san abin da kika je kina yi? Alamu ne na masu ciki. Ciki kuma? Ciki kuma. Kina tambaya na kina hauka? Saurin da kake haka. وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا. بيوان الله كينا. Halimatu Sadiya kenan. Hajiya. Yarinyar kirki kenan. Gode ma Allah nake sadiya.